أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, makasudin wannan bidiyo nawa shine wato mika sakon ta'aziyya na rashin ‘yar uwa masoya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tare da nasiha zuwa ga wato al'ummatai, musamman mu al'ummar musulmai masu ainihin ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine muna mika ta'aziyya na rashin ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wato wata dattijuwa wacce ake kiranta da suna Hajiya Binta Ola a jihar Katsina, wacce ta rasu a satin da ya gabata a ranar Talata, wacce aka yi janazanta a safiyar ranar Laraba. Muhimmin saƙon da nake so in isar shine, har kullum mu mutane musulmai mu ringa kyautatawa junan mu zato, ko mu ringa yi fatan mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan baiwar Allah za mu ce alhamdulillah ƙarshenta yayi kyau. Alhamdulillah ƙarshenta yayi kyau. Alhamdulillah ƙarshenta yayi kyau. Dalili kuwa shine aikinta na kusa da na ƙarshe a rayuwarta shine niyyarta ta alkhairi wajen hidima ga janabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan shine babban dalilin da ya ja hankalina wajen miƙa saƙon ta'aziyya din. Kamar yadda labarai ya zo mana cewa ita wannan baiwar Allah masoyiyar manzon Allah ce, tare da cewa wasu mutane ba san ta ba sai a harkar shirya fina-finan Hausa da sauransu. Mu wannan ba shine abin duba mu ba. Kullum muna duba menene alakar mutum da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To babbar alaka ta ita ce da mu soyayyarta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun ba da kyakkyawar shaida akan ta masoyiyar manzon Allah ce. Gashi ma hatta shirya wato gagarumin maulidi, ta tare da abin da za a ba wa malamai, da abin da za a ba wa makota, da abin da za a raba wa ‘yan uwa a washe garin ranar maulidin. Wani baiwa da ta nuna daidai lokacin da shine lokacin suturarta, a daidai lokacin ta sa time ɗin maulidinta. Duk wanda ya zo za a ce gobe karfe 10 na safe ko karfe 7 na safe shine lokacin maulidin. Za a fara daga karfe 7, za a tashi karfe 10, kamar yadda labarai zo mana. An sa maulidin za a fara karfe 7 na asubahi, za a tashi karfe 10 na safiya. Sai ya zamto tsakanin wannan 7 da 10 shine lokacin shirye-shiryen janazanta. Wannan ta nuna baiwa. Ta kira mutane da niyyar taron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a daidai lokacin da ta shirya hidima ga manzon Allah. A daidai lokacin Allah ya kaddara kuma saduwarta da manzon Allah a cikin kabarinta. A daidai lokacin da za ta taro da manzon Allah, a daidai lokacin aka sa ta kabarinta. Kuma kowane musulmi, dukkanin musulmai, wato mun yi imani da cewa in an binne mutum a cikin kabarinsa, mala'iku masu tambaya sukan zo mutum tare da manzon Allah, sai da shi menene alaƙar ka da wannan mutum, ma baluka bi hadha rajul, menene ka sani dangane da wannan, menene alaƙar ka da wannan. To a daidai lokacin da ta sa wannan lokacin hidimar maulidin, a daidai lokacin kuma tana cikin kabarinta. Wannan abin a taya ta murna ne, abin a taya ta farin ciki ne, abin kuma mu ƙara rike soyayyar manzon Allah ne. Wa man bi rasulillahi lam yakhsha jalmada. Duk wanda ya rike manzon Allah ba zai taɓa jin tsoro ba duniya da lahirarsa. Duk tsaurin kan masu tsaurin kai, in dai ka rike manzon Allah sai ka gama lafiya. Wallahi muna taya ta murna, muna kuma cike da farin ciki da irin wannan rashi. Duk wani musulmi mai imani wallahi ba mu kimin irin rashin wannan matar ba, irin rasuwa ta wannan matar ba. Aikin ka na ƙarshe zama hidima ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ya kai a taya ta murna, kuma muna ƙara roƙa mata Allah soyayya ta da manzon Allah ta mata amfani. Allah subhanahu wataala ya sada ta da manzon Allah, ya ƙara yalwata mata makwancinta. Muna mika ta'aziyar mu ga ɗaukacin 'yan masana'antar Kannywood, musamman abokan aikinta ko abokan sana'arta na kusa da kusa. Sannan muna mika ta'aziyya ta musamman ga iyalanta, ‘ya'yayanta da jikokinta da maƙotanta da dukkanin masoyanta. Allah ya sada ta da Annabi Muhammad, mu ma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.